To fa aiki ga mai ƙare ka yau ake yin ta a cikin shirin labari na mai dogon zango. Da ƙarshe dai tabbas mahaifiyar Sumayya ta nuna cewa ta amince Sumayya ta koma amma da sharaɗi. Duk abin da ya fara ya ƙara faruwa tabbas Sumayya ta kuka da kanta. Domin a yanzu haka Sumayya ta nuna mahaifiyarta cewa ta yi haƙuri ita gaskiya za ta koma gidan wato raba gaddama. Mahaifiyarta ba son komawanta take ba bisa ganin cewa lokacin da ta shiga cikin wani mawuyacin hali haka raba gardama ya nema ya rabu da ita ta kai ga ya sake ta. Daman akwai abin da za a yi mata har ya furta mata saki? Ita ta zata cewa a lokacin da take neman taimako wato Sumayya a lokacin ya kamata a taimaka mata ba sai da aka taimaka mata ba za a zo a ƙara mata wani taimakon. Tabbas Galadima yana son Sumayya amma kuma haƙula'in da ke gidansu da irin tsana da aka yi wa Sumayya. Tabbas wannan abu ne wanda ba zai taɓa gyaruwa ba. Domin Kilishi ba za ta taɓa son Sumayya a cikin ranta ba. Sannan Kilishi ba za ta taɓa son ɗan Sumayya ba. Tabbas zai sha kyara sannan tabbas zai sha tsangwama sannan za a tsane sa domin shi ne bari duk da cewa ya fito a cikin gidan amma kuma ba a wacce suka so ya fito ba. Ga dukkan alamu a yanzu haka wato mahaifiyar Sumayya wani sabon baraka ne zai sake faruwa tsakaninsu da Sumayya. Ta daga wani bangare kuma a yanzu haka Presdo ya samu Sumayya faɗa mata maganganu waɗanda zai sa wato ta tsane raba gardama. Domin ya nuna mata cewa ita fa mace ce tana da haƙƙin da yanzu haka tana bazawara ta zaɓa duk wanda take so. Komawa gidan inda ba a son ta ba shi bane yake da muhimmanci. Shin da Allah ya yi da ƙaruwa a tsakaninsu in ta haife ta aika mai ɗansa amma in ta koma za ta ƙara fuskantar wani ƙalubale. Tabbas Sumayya ta ji maganganun da Presdo ya faɗa mata amma ba ta ɗauka a kai ba. Domin ko ba komai ta tabbatar da har yanzu Presdo yana son ta sannan zai iya ba ta shawarar da za ta je ya ƙara faruwa irin abin da yanzu ya faru. Domin shawararsa ta ɗauka ta je ta aikata abin da ba daidai ba abin da ya zo yana ta daminta. Tabbas Galadima ransa ya ɓaci bayan jiyowa wasu kalamai da ya taka kafansa a cikin ɗakin asibitin da Presdo da Sumayya suna zaune. Ya yi matuƙar jin ba daɗi sannan abin ya ɓata mai rai ganin cewa Sumayya ita da Presdo suna hira sannan ya ji kaɗan daga cikin abin da suke faɗa. Rikici har ya kusa barkewa a cikin wajen asibitin tsakanin nasu. Yake ce mai me ma haɗinka da ita ni mata ta ci ko a yau na dawo da ita ta zauna don haka kar in ƙara kallon ƙafanka a wajenta. Tabbas Presdo ya ce matarka ce amma yanzu ba aure a tsakaninku sannan in ta ce ba za ta koma ba ya zauna ba bai mata dole balle ma ba za ta zauna ba sannan in Allah ya so ya yarda ba za ta koma gidanka ba saboda ba za ta koma inda za a dinga mata kyara ba ana tsangwamanta. Idan dai ta haifu wai Allah ta kai ma ɗan. Tabbas Galadima ya ji haushi da baƙin cikin abin da yake ji daga bakin Presdo yana fita inda har sai da ta kai ga wato ya fara faɗa mai maganganu marasu zafi har aka cika aka zo aka raba su. Mahaifiyar Sumayya daga zuwanta abin da ya fara fitowa daga bakinta a nan ɗin ma ba za ka bar ta ba za ka zo ka tada mata hankali suna zaune da waɗanda a lokacin da ta shiga mawuyacin hali su ba su bar ta ba sai kai da ka gudu ka bar ta bayan Allah ya fito da ita za ka zo kana wani kifafa kana nuna kai mijinta ne. Tabbas ya ji ba daɗi a cikin ransa sosai ba. To ma sauraro shin ya kuke ganin za ta kai a cikin shirin muna so mu ji ra'ayinku. Ku dai ana muka ƙarshen shirin mu bisalam.